Bismillahi sarki wannan da bai da tamka, yarjan ilahu sarki na faɗa cikin dabinka, bege na so na shirya dan da annabinka, yarjan ilahu sarki na biya da ƙudurarka, tsiranka ya ilahi ka daɗa wa annabinka, har da ma aminci ya bidar zatinka, ma a alihinsa da sahabi ya nufinka, ma a auliyahu tunda sun shigo faɗinka, ma a sheki karmawi kadumin annabinka, ma a ulama'i magada annabinka, ma a walidayya sun rike annabinka, har abokai da antis masoya annabinka, Muhammadun Rasulu tsantsar masaninka, rabi sada dan gora dan ta san albarka, ya rabi sada ni Harun mawaƙin annabinka, har Habibu jarumto wanda ya yi tambaranka, kuma ya riga ya tsawo zan wuce da harka, wato ya bar Rasulallah haifaffe na Makka, dan Amina da Abdallah wai da ya sauka, duk ku zo mu je zuwa ban haran kunanka, zan batu na annab ne wai da ya sauka, ko na ce haihuwarsa dan kan ku ya dauka, ya rabbi a gaza min na yau cikin yadarka, ya rabbi a gaza min na yau cikin yadarka, ya rabbi a gaza min na yau cikin yadarka, an haife shi a Makka zahiri hakan ne, rana ta litinin wannan ma hakan ne, watan Rabi'u awwal nawa ga watan ne, 12 ga watan ne zahiri hakan ne, shekara ta giwaye lakabin shekarar ne, tun zaman ciki na shi daban da mutane, don san ba laulayi irin da duk mutane, tun wata na farko wake ta bushara ne, da zuwan ramar du wallahi hakan ne, ga sayyada Aminatu ummi muta annabi ne, ka sayyada Aminatu ummi muta annabi ne, ka sayyada Aminatu ummi muta annabi ne, yau litinin ta kama haihuwar nabi ne, babu sanyi ba zafi yanayin gari ne, ko ina ya dau haske wallahi hakan ne, ga Rasul zai sauka shugaban duka ne, lokacin da ya sauka ya yi sujjada ne, ga rabbi kalikin kowa wallahi hakan ne, yan uwa mu mimmike don girma manawa. sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, assalamu alaika ya sayyidul awwalin wal akhirin, sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, assalamu alaika ya sahibu shafa'ati yawmiddin, sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, assalamu alaika ya aini sirri zatillah, sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, madad al madad ya rasulullah, sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, shafa'ati ya rasulullah, sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, النبوة يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم، ولاية الولاية يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم، كفاية الكفاية يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر يوم قداره العظيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. barka da zuwa manzo ta damar ma'aika, barka da zuwa manzo tun kawon ma'aika, barka da zuwa manzo jin daɗin ma'aika, barka da zuwa manzo mai bajar da shirka, arzikin sanin Allah mai kawar da shirka, duwiya da durinsi dole tamburanka, rabbana yana taka ya zanta waninka, rabbana yana taka ya zanta waninka, ya rasul sanninka mai farin idanu, kai ka baiwa mai nema ka wuce ka aunu,
duka nacin mai nema ka wuce ka gano. Sannu sannu mai girma annabi aminu, sannu sannu mai girma annabi aminu, sannu sannu mai girma annabi aminu. Nan na zo na dan baka babatin tsayawa, kanka ne rasulallah ban nufin gazawa. Taimake ni da fani na tarattabawa, duka baitukan da na yarda na rigewa. Kai kadai na dauka ni babatin sakewa, taimake ni ne don kai ya abin yabawa. Ka yarda duka harkoki na ka ban kulawa. Haruna daga Adam ne nan nake fakewa, nan nake fakewa, nan nake fakewa ya Rasulullah.